me yasa za a mun haka kuma? Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka. Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tantana ba. Sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jimmalah. Ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi. No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jimmalah. To bari ga miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba. Zan dauki mataki akan sa tsatsaura. Na san me zan masa. Wallahi yayi, ina bayan ka. Dan abin yana ci min tuwa a ƙwarya, yana damuna wallahi. Ni fa waje na zaman da zaki a gidan nan. Zaman wahala zaki tamkar kare a karobi. Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jimmalah. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons. Shashashar banza shashar hofi wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki aure falalinki abinda zaki. Na shiga uku. Ce irin masifa ce take shirin tunkaro ni ya zanyi da rayuwata. Jimmalah, dago kanki. Wane ne mahaifinki? Kai ne. Jimmalah, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari. Kenan baba na amince tunda umarni ne. Both of them are now living in torment, pain and anguish. Jimmalah. Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ta auri talaka ba zai yiwu ba. Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi. Dama ni tun a baya ina so magana amma da zarar na bude baki ina so in ce wani abu ne sai ta rika cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce gobe. Ka ji tsoron Allah. A kinga, shiru da bakin ki da Allah. Screenplay Hussaini Ungwa Oku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small. Lalle ya zama wajibinka ka saki Jimmalah saki daya. Jimmalah, directed by Ali Gumzak Sak.